أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من ساكة سادوا أولنا مريتي من البركة نبي أرقوة رمضان أولنا شكرا تدبو تيا تدريهو دو دا أربعين تيا وانده يديدي دلساتين ميلادير النبي إيسا عليه السلام إياه إنغانتا شرين دا تاكوز قوتا أفرل wato shekara ta 2020 barkamu da sake saduwa don ci gaba da ainihin abin nan karanta da kuma yin bayani gwargwadon hali na ayoyin alkur'ani mai girma wanda ainihin abin nan muke karantawa na masallacin Kandahar daga wannan ainihin abin nan falo mai albarka ƴan uwa musulmi kafin ainihin abin nan ci gaba na so in yi amfani da wannan dama ainihin abin nan jajanta tare da yin ta'aziyya ga dukkan ƴan uwa ahli sunna da ainihin waɗannan ƙasashe namu musamman West Africa da rasuwar ainihin abin nan uwa wadda take ainihin abin nan mataimakiya wajen gudanar da sunna a wannan ƙasa tamu matar Sheikh Abdul Wahab Abdullah Imam Ahli Sunnati wal Jama'a Kano. A yau muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rahma, Allah shi gafarta mata, Allah shi kai rahma cikin kabarinta, shi kuma Allah ya bashi hakuri abubuwan da ta bari, kuma Allah subhanahu wata'ala ya raya su rayuwar addini, ya ainihin abin nan kyautata tarbiyyansu, ya sanya su zama ainihin abin nan magada na ayyukan alkhairi da ta bar su a kai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duka ƴan uwa waɗanda ainihin suka rigaye mu gidan gaskiya, iyaye da kakanni da sauran ƴan uwa, Allah ya musu rahama, Allah shi gafarta musu. Kamar yadda a lokaci guda ainihin abin nan muke addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan hali da muke ciki, irin wannan annoba da ma waɗansu cututtuka waɗanda suke ta kashe mutane a wannan faɗin duniya ciki har da wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman Kano da makamantansu, muna roƙon Allah maɗaukaki ya yaye musu wannan bala'i. Ina kira ga ainihin abin nan mutanen Kano su ci gaba da addu'o'i irin waɗanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, domin ainihin abin nan kariya, samun kariya ga wannan ainihin abin nan munar annoba da take ta ainihin abin zubda mutane. A yawaita karanta Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il askam. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون والجذام ومن سيء الأسكام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسكام. وأن الدعاء در الله سبحانه وتعالى تعرض صورا الدعاء إذا ميكي تبياني تعرض داجي وأكن أذكار نصافة دماريتي إرم وأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبان وأكي در الله ذا أسام كاريا وإنغنشي daga ire-iren waɗannan annobobi da waɗannan bala'o'i da muke fama da su. Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu lafiya, shi ba mu zama lafiya, mu kuma Allah maɗaukaki ya kare mu. Bayan wannan, ƴan uwa musulmi, muna cikin karatu akan ainihin suratul hashiri, suratul shu'ara, afwan, suratul shu'ara. Kamar yadda muka bayani, sura ce ta da'awa, tana ainihin koyar da da'awa, gwagwarmaya tsakanin ainihin abin nan kafirci da musulunci, gwagwarmaya tsakanin mushrikanci da imani, gwagwarmaya tsakanin bid'a da ainihin abin nan sunna ta manzannin Allah. Ainihin aikin da'awa aiki ne mai wahala, ba a iya ainihin abin nan shigar shi face an samu dauriya da jajircewa. Matukar mai da'awa ya tsaya akan abin da Allah maɗaukaki ya umarce shi, to shi Allah ne da kanshi zai taimaka mishi. Mun ji yadda aka fara kawo ainihin abin nan kisar wani gagarumin ainihin jagora na da'awa, manzo na Allah subhanahu wa ta'ala, annabi Musa alayhi salam. Annabi Musa alayhi salam an haife shi a cikin irin wani yanayi
a cikin irin wani bakin mulki a lokacin da ake kakkashe masu imani ɗan ƙabilar shi banu Isra'il sun sha wahala ainihin abin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi kamar yadda muka yi bayani ya ainihin abin nan aiko shi da manzanci zuwa ga ainihin abin nan Fir'auna da manyan 'yan majalisar shi waɗanda suka wuce gona da iri suka gwada cewa Fir'auna shi ne Allah suka wuce gona da iri suka riƙa azabtar da banu Isra'ila muminai waɗanda suka yi imani a inda ainihin wannan ainihin abin nan kisa kamar sauran 'yan uwanta da za su biyo baya suke ainihin hannunka mai sanda ga masu da'awa waɗanda suke ainihin abin nan wasa suna kauce hanya suna nuna son zuciya da neman duniya da neman jin daɗi da makamantansu wannan darasi ne ga mai hankali mun ji irin yadda annabi Musa alaihi salam ya isa fadar ainihin Fir'auna da 'yan majalisa mun ji ɗauki ba daɗi da aka yi a inda aka fara yi wa ainihin abin nan Fir'auna ƙalubale aka riƙa tambayoyi waɗanda ainihin yana tambayi babu amsa ainihin har aka zo ƙarshe inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa sun tsaya a inda Fir'auna yake ainihin abin nan kokawa cewa Musa ɗin nan kawai ya zo ne ya fidda ku daga ainihin abin nan ƙasarku da sihiri saboda ya gaza kare kanshi hujjar tashi bata iya ainihin fuskanta ta yi gwada-gwada ainihin hujjojin annabi Musa alaihi salam ba saboda shi annabi Musa yana samun hujjoji ne daga Allah Fir'auna kuma daga ainihin tunanin shi irin na kafirci da tsagawa da girman kai da sauransu Allah ya sauwaƙe shi ne ya ce wa mutanen a yuridu an yukhrijakum min ardikum kawai so yake fidda ku daga ƙasarku wato zai maida abin ya zama ainihin an samu ƙabilanci a ciki shi dan banu Isra'ila ne ga abin da aka yi ga abin da aka yi ya zo yana nema ya ainihin abin nan fidda mutane daga cikin ainihin abin nan ƙasarsu domin ya zama shi ne mai shugabanci saboda haka ne ainihin yake ta wannan abin don ya jawo hankalin mutane masu taimaka mashi su yawa ya samu galaba a kan daularku ya ainihin abin nan karɓi ƙasarku sai ainihin Fir'aun ya ainihin fara ainihin abin nan ba da shawara yana shawartar 'yan majalisa shi yana cewa me ya kamata a yi wani cikin 'yan majalisa suka ce abin da ya kamata a dakatar da shi ya saurara tukunna a bashi lokaci a tura a ainihin gayyato masihirta don dama Fir'auna ya ce zai ainihin abin nan nasu ne da sihirin shi wato Musa mai sihiri ne ba ainihin manzo ne na Allah da ake karfafawa da ainihin abin nan wato mu'ujiza daga Allah subhanahu wa ta'ala ba saboda haka ai kasar ainihin abin nan akwai masu sihiri shahararru ƙasa ce da a wannan lokaci a wannan zamani ba inda ake da masu sihiri kamar ainihin abin nan wannan ƙasa ainihin abin nan ta Fir'auna don haka ya ainihin samu shawara cewa ya kamata a tura a tattaro ainihin abin nan sauran masu sihiri daga ko'ina a tara su da yawa su zo domin su ƙalubalanci ainihin Musa da sihirin shi kamar yadda yake cewa saboda haka bari ku ji abin da ya faru jiya mun tsaya a kan ya aika cewa a tafi a tattaro abin nan masu sihiri a yau za a ainihin abji menene abin da ya faru bayan an tattara masu sihiri.